manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wani mawaki ya yi zambo ya zage shi, sai manzan Allah ya ce aje a ciro kan shi. Kanin shi mawakin ya musulunta, sai kanin ya rubuta takarda sai ya aika wa dawan shi, to kai manzan Allah ba da fatawa a kawo kanka, na haka ina baka shawara ka san yadda za ka yi, in ma ka gudu ka zo ka musulunta. To sai ya ɗauki shawarar ya gudo ya zo ya musulunta. To amma ya zai ya kawo ga manzan Allah, wani bai haɗu da shi ya kwamtse shi ba. Sahabbai kowa ya wasa wuƙa shi tunda manzan Allah ya ce a kawo kan shi. To kafin ka iso daga tudun wada ka iso gwargwaje, wani ya haɗu da kai ya cika da kai. So da haka sai rawani sai amawali irin na buzaye ya rufe jikin shi kaf, ya rufe fuska, sai ya taho gidan Abubakar ya ce na zo wurinka ne ka saka ni cikin alfarmarka. Ya ce to waye ka? ya ce a'a sai ka saka ni cikin alfarmarka tukuna. Ya ce na saka ka. Sai cire amawali, sai Abubakar ya ce amma mayaudari ne ka. ya ce a'a na ji an yi fatawa ne akai na, shine na zo in tuba, to kada kafin in kai wani haɗu da ni ya buge, shine na zo in shiga alfarmarka kai kuma ka kai ni wurin annabi. Sai Abubakar ya ce to mayar da amawalin ka san yawwa akwai sojojin Muhammadu suna nan, mayar da amawalin ka. sai mai da amawalin shi sai abin ana tafiya ana ganin Abubakar da shi da wani buzu ne, wannan wane ne daga Nijar ne ko daga Kwato ne to Abubakar ya kai shi ya zaunar da shi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce manin rajul, wane ne? Faɗi waye kai? ce a bashi amana dai, a bashi amana, a saka shi a cikin jiwari, a yi mai alfarma cewa ko an gane shi ba tsaye. Annabi ya ce an saka ka. Sai ya buɗe manzo Allah sai ya ce ka amma kai mayaudari ne. sai miƙe tsaye sai ya ce tabat su'adu mutayyamun ghairu matbulu innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun. ya ci gaba da yaban manzan Allah, yana ɗibo sunan kakannin manzan Allah, ya ne manzan Allah kirari. To ka ji fa laifi ya an ce a kawo shi, kuma yanzu ya yi hikima ya zo. Da manzan Allah ya ji wannan mutum yana yaban shi yana faɗin gaskiya, sai manzan Allah ya cire rigar shi fa, mayafin shi sai ya yafa mishi. Ma'ana yanzu na yafe maka, kai ga kyauta ma. Kun ji fa? Kai ka taba jin inda aka yi haka? An yi laifi an tuba an kawo maka mutum, ka zo yanzu ana son ya shiga beli ne ko ba a karba ba ko yaya, kuma daga ƙarshe mutumin ya tashi da kyauta mafi girma ita ce rigarka. Duk duniya sai manzan Allah yake da wannan farar zuciya.